Kawu, me faru? Ga ruwanin ya ballo! An gaba doka babu wanda zai wuce. Kai, dauki hannunka. Wannan shi ne Jazbansin, jami'in da ya zo ceton su. Me ake jira ba shiga cikin ramin ba? Ina tunanin duk sun shaƙe. Gaskiya ya gaya maka zai wahala idan ba su mutu. Me yasa za ku ce haka? Idan ya kasance da akwai mutum guda ɗaya da yake a raye to mu yake jira. Muna raya taimaka mana! Kana ganin zai yiwu shiga ta hanyar da su wasu ka shiga? Ba zai yiwu ba yalla bai. Saboda ƙarfin zuwa ruwan yayi yawa. Gabaki ɗaya iya mutane 8 muke da su da ake sa ran su ceci ɗaruruwan mutane. Yalla bai, ina da wata dabara ɗaya. Kana ganin yanzu ba su mutu ba kasancewar inda suke ba iska. Shi kenan mutuwa zafi. Ina so ku tabbatar da cewa ba a ɗauke wuta ko da su ɗaya ba a wannan yankin. Wai na ce da wannan abin kake tunanin a ceto gaba ɗaya waɗannan mutane? A yalla bai, shi matakin farko. Shi wannan ɗin wanda irin bawa magini da ya cille kansa wannan cakwakiyar. Irin mutanen nan ne masu taurin kan tsiya ba sa jin magana. Wannan salon da muka ɗauka ba zai ba. Dole sai dai na shiga cikin gurin. Kai kowa ya fice daga nan. Kakabta! Taimako! Kai ne kace mu roƙe ka zaka amsa mana. Mun zo gabanka a yanayi na kaskan da kai. Ka kawo mana agajinka. Domin albarkacin masu albarka, mutanenka na ƙwarai. Taimako sabon kamce na musamman daga kamfanin ku mai farin jini Sultan masu burbuda.